I think it's incredible. It's phenomenal. I can't really explain it because no one ever gave these guys a chance. Bazan iya bayyana farin ciki na ba. Wannan ba karamar nasara bace. Babu wanda yayi zaton cewa za su samu nasara. Amma sai gashi sun yi bajinta sun lashe a karon farko cikin kusan shekaru 20. Wannan ba karamar bajinta bace hakika. Musamman ma ganin cewa wasu daga cikin ƴan wasan ma a Najeriya suke taka leda. Muna nan a Najeriya ba gudu ba ja da baya. Dan haka yanzu suka zo da kwarin su kuma gashi sun kai labari. Muna farin ciki matuƙa. Muna alfahari da kasancewar mu ɗan Najeriya. Mun dade ba mu dauki wannan kofi ba amma yanzu lokacin mu yayi. Mu ne zakarin Afirka. Kuma za mu ci gaba da kasancewa zakaru a duniya ma baki ɗaya.